Allah ka haskar da zuciyata na daina jin hasada ta kowa, na daina karya, na daina kage, na daina mugun zato ga kowa. Zuciyata na daina jin hasada ta kowa, na daina karya, na daina kage, na daina mugun zato ga kowa. Allah ka haskar da zuciyata na daina jin hasada ta kowa, na daina karya, na daina kage, na daina mugun zato ga kowa. Da fari Allah astaghfirullah domin ka yaye zunubana, domin Muhammadu sayyidina Allah ya rufa mini asirukana. Mugun nufi hasada da keta suna nufin ɓadda ayyukana, sabida girman uban su fati kasa na zan mai yabo ga kowa. Ga kowa Rahimu salli alaihi wannan da bayan hasada ga kowa. Alkasimu sayyidul wujudi nufinsa khairi ya baiwa kowa. Kakan Hassan ga Imam Husaini waɗanda sun gaji kyautatawa, balle Aliyu da Mama Fati uwar Sharifai daban ajewa. Allah sahabbai sun sami yarda sabida kauna suka yi wa juna. Abubakar ga Umar Faruko da Usman Ali shugabana. Allah waliyai sun sarraba wuta sabida sun yi wahani ga barna. Shehu Tijjani, Shehu Inyas, Shehu Yarda bai hasada ga kowa. Allah gana mini mugun nufi ko na dinga yin hasada na ne. Na daina karya, na daina giba, na daina zargi ga ihewa ne. Na daina karya, na daina kage cikin mutane na sasaba ne. Na daina jin kai, na daina kurin amarta bana daren makowa. Soyayya ba ta da rana, Ubangiji ka hane ni keta. Na daina zargin da bai da rana gurin maza ne ko kuwa mata. Na daina yi don ganin idanu ko don a ce na je makaranta. Na tuba Allah ni jahili ne, yunƙun ƙasa nake mai riɓewa. Yunƙun ƙasa nake mai riɓewa. Ban iya yin arziki ga kowa, ban iya sace ta inda kowa, ban iya yin baiwa inda kowa, ban hana kowa ya gaida kowa, banda abin zai
na baiwa kowa, wallahi ban iya karɓewa kowa. Dotin da Allah abin hakan ne hane ni kyashin baiwa ga kowa. Idan ka ba wanda jalla ka so banda mukamin da zan hanawa, bakin ciki ko na yi kamar me bai sa abin